Dan Alhikima ya ce a rinka kamfen da 'yan midiya shine za ku fito ku fara wasu maganganu. Kuma ko me kake a rayuwa in dai ba tsinanne ba ne kai, bai kamata ka ringa taba business din mutum ba, wani maganinsa yana yi ko baya yi. Ya sunanki Babiyana ko? Ina tunanin sunanki Babiyana. Ke me yasa baki da hankali ne? No wanda kwanakin baya aka fito da bidiyon tsaraicinki. Kina yin ko blue film ne ko menene, an nuno ki tsarara. Ashe baki da wayo ne. Me yasa muke irin wannan abin ne? Wai har da cewa dan Alhikima ya ce a dinga amfani da 'yan media. Wannan shine dalili? In dai fitowa ya ce a rika 'yan siyasa su dinga amfani da 'yan media, ai wannan abu ne mai kyau ai. Wannan ai ba shine abin da yasa aka yi ca akan al'amarin ba. Alilu sa'an shi ne? Abdul Amar sa'ansa ne? 'Yan Kannywood sa'anninsa ne? Ba akai ake magana ba, amma sai kika dauki wannan laifin, abubuwan da asalin makasudin abin da yasa yayi wannan haukan kika aje a gefe, kika dauko point abubuwan da ya faɗa masu kyau. Ina ruwan mu? Yan media me a media ne wai? Menene a media? Media kowa ma dan media ne ai. Dan Kannywood din ba dan media bane? Duk wanda zai dauki wayarsa haka ya kafe yayi magana, ai ya zama dan media, ko register ake a media ne? Wai in dai har da kina wani wai in ba tsinanne bane kai, bai kamata ka taba business din mutum ba. Alhikiman ba shi ya taba business din mutane ba? Ai asalin shi ne ma ya taba business din mutane, tunda ya ce a daina amfani da 'yan Kannywood, 'yan siyasa. Ko ba haka yace ba? Cewa 'yan siyasa su daina amfani da 'yan Kannywood. Ba haka yace ba? To ne me hakan? Haba da Allah. No wanda baki da wayo. Wallahi tallahi. Lenego ne. Allah ya sa mu dace. Amma dai gaskiya in dai har ba za mu rika faɗan gaskiya ba, kowa yana duba self interest ɗinsa. Wai ina da alaka da wannan, shikenan dan kina da alaka da Alhikima ya kofsa yayi ba daidai ba za ki fito, idan ba za ki fito ki ce yayi kuskure ba, sai ki shiru. No suka yi shiru, no wanda suke kaunarsa wanda suka yi shiru, saboda sun san cewa yayi ba daidai ba. Amma ke ga kinan kin fi kowa baki, mara wayo kawai. Shi yasa kwanaki aka fito da bidiyon ki tsarara ai. Nonsense.